dalilin da yasa kai burinka kullum mu zo gindin bishiyar kuka mu zauna. Kuma wannan ban matattara ce ta makarai. Ga magariba ta kawo kai. Makarai? Makarai kake magana? Kai ma makarai ne. To kai tsoron makarai kake, tsoron Allah za ka ji. Kai matsala ta da kai tauhidin Hausawa. Yanzu dan Allah ma dawo mu a gindin bishiyar kuka. Sa'adu. Aljani. Ba abun tsoro bane. Allah ne abun tsoro. Ni aljani Allah na tuba. Ni ina tsoron aljani. Dai da kwazar ina tsoron wani aljani. Kai tsoron aljani. To ni tun ina yaro nake kwana a gindin kukan nan. Ana ban taba samun wani matsala ba. Kuma aljanin me? Ni gaskiya tunda kaga an ce mun abin sa koyarwa ta addini goshin magariba ka zo nan gurin ni na tafi. Kai aljani kake tsoro? Ni na tafi. Ka ji wa abokina wai aljani yake tsoro. Wannan ba gidaje ne. Kai mun banda ba gidaje wai ka ce wa kana tsoron aljani? Kai tsoron Allah mana. Aljani wani abun tsoro ne. Yanzu aljanu ma ya zama ɗaya da su. Ni yanzu aljani ma na ganyi ma ido na idan sa ba yana gatsa yi ba. Ni ba na ci uwar aljani ba rayin hankali. To aljanin me? Ni da nake wa aljanu. Kai kwanakin baya wani aljani da suka yi bada da matarsa ma ni na je a birnin kudu ne musu sulhu. Kai, ana Kano anya kwa za mu samu buguwa kwa? Kai, wai kai ya ne zancen nan ni fa ina ga fa yau ba zan iya zuwa gidan giyan nan ba. Saboda matsalolin da suke faruwa a yanzu ba ni da kokobo. Kuma ka san rabon da je bai yanzu an tafi sati ko? Taurin kai ne fa irin namu. Allah gaskiya da ya haramta giya. Wallahi haka ne. Saboda ko kunu ne kama ka kai ga matsala. Kunu i kama ka kai ta yanzu har ya kama jikin ka. Ai ga uku. Wallahi tallahi. Ni fa zan yi abin da Allah ba shi kauna. Ta mai hankali. Zan yi abin da Allah ba shi kauna. Allah ji kare gambu kenan. Sataran. Allah Ubangiji ya sa wace rediyo za ta ji ci. A ce kayi satar da za mu iya tsallake. Satar da za mu kwanshi da muna hangiya. Kuma rediyo suka ji an kama ni kenan. A wai irin rediyo ta ce Allah ina jajantawa ne an sace man miliyan 70. To abin alhamdulillah. Kuma an rasa waye? An rasa wannan ya satar ya tsallake rijiya da baya. To alhamdulillah. Dama ai da dan giya da sata ba na wani. Da in zauna ba kuɗin nan ba burkutu ba komai. Waran kukutan gobin da sata a garin nan. Kawai ya mafi. Kana ji ni yanzu tunda yanzu ka dai buge-buge ta bangaren ka duk abin da ya samu kai ni ma yanzu zan koma can akwai kakata Dela zan je akwai kajinta in Allah ya taimaka kajin suka ga akurki irin baccin ranar nan ka san kaza tana hutun rana ne dafin ebe su ka san wani abu kar ka sake ka taba kaza mai kwanci hauka ake dan taima wani ihun wallahi an rike ka hauka ni dan mahaukaci ne ni yanzu dai bara je ni ma ka san mata tana kiwon ta tabaru Allah ai aljihu zan ci ko su dan dubo sa aljihu wanda mu samu ka san 200 ce da 50 yanzu sta kuma ka san Esther ba tana bi na 200 ma na ma man tare ka tuno wannan magana Allah sabida dan na siya dan jimai ai na siya dan jimai giya Allah ranar yazo ana ta rigima da hiba giya an hana haka akai ana ta rigima an hana hitebur nace ku bai kwalba daya zan ba da kuɗin kuma ba kuɗin kawai yanzu kana ji na bari in je in yi kokari na iya kokarin da zan a gidanta in na gama kokari in Allah ya sa ba a samu ba dai gaskiya ta takar nan fito mu tafi satar tare bari in je in ƙarafa in na je da yadda aka yi dai za a sai da zai duk abin da za a yi yauwa na tafi ba assalamu alaikum alaikum salam barka dai ya gidan lafiya dai ko alhamdulillah dama na zo gurin Aisha ne na zo gurin Aisha ne to Aisha tawa kwarai da gaske to ta san ka kina ta san da mana kwarai da gaske ni saurayinta ne wajen shekara 2 ma muna tare da ita kwarai da gaske abu ai yayi nisa ma ashe kwarai da gaske kuma ba ni da ma masaniya akan abin Allahu akbar to dai Aisha tana nan na'am kuma kalau dai ba kalau ba saboda abubuwan da suke faruwa an shiga wani yanayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una wani abu ne faru da kwanan nan wani abu ne faru na rasa gane kanta na rasa gane lamarin to yarinya tana gida a kwance kullun she tari na rasa menene ke faruwa na tunanin wannan cutar ce ta corona to aka ce min ba ita bace na je asibiti ashe wannan masifa ce ta zamani ta kama ta kukan hannun haƙura inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi kukan, mun yi abin da zamu yi mun haƙura. Ya ne kana haɗa gumi ne? Ban Allah. Baba es fa ka ce fa. To na ka haɗa gumi ne, ni da abin ya dame ni kai da kawai zance ka ta mutu wajen wata zaka. Haba. Es fa ka ce fa. To es. Ko da matsala ne? Ko ta bari ta kare ne kai ma? To baba ka san mu soyayyar mu ta zamani. Ka san yanayin abun nan. Ka san yadda soyayyar yan zamani take. Ko ba haka bane ba. Wajen shekarar mu bi muna tare. To ka ce min kawai dai an gauraya. Kwarai da gaske baba. Ka ce mai gamuwa ta gamu kawai an gauraya. Wallahi baba an gauraya. Inna lillahi dan Allah baba kai haƙuri dan Allah. Dan uwarka. Dama ta ma nake in ga waye kira latan yata. Dan Allah ka mun rai dan Allah kai haƙuri dan Allah na roƙe ka. Uba ka bige uwatar. Inna lillahi dan Allah kai haƙuri dan Kan zuba ma da haƙuri alƙur'an. Dan Allah ya haƙuri baba dan Allah kai haƙuri. Ka san Allah daga nan babu inda zan kai ka gidan rediyo zan je kai ka sai ka gidan faɗi rediyo abin da kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu kai ne gidan rediyo baba na fa takara yake ne ma ta ciyaman din unguwar ta ciyaman din local government fa. Ka bata mana suna. Ka ce baban ka takarar ƴan wuta yake ne ma ai duk wanda ya tsaya takara a yanzu ta ƴan wuta ya tsaya. Ya haƙuri mana. To ni na rufa ma asiri ni ka tonan na. Ba haka bane ba. Saboda baban ka ya tsaya takarar ciyaman. To ba ciyaman ba dan majalisa ba in takarar dandali ya tsaya Allah ya kai ka. Na yi hira da kai a rediyo. A'a dan Allah kada kai ni gidan rediyo dan girman Allah. Zan fita ba yanzu zan dawo ku rufe gidan. Dan Allah kada kai ni gidan rediyo dan ya Rasulullahi kai hakuri dan Allah kada kai ni. Ni da kai mata ciki dan ya Rasulullahi kai mata kina. Ai budurwa muna tare ai hakuri. To yanzu me abin yi? Kai dan ya Rasulullahi kai. Za ka ban hada kirga. Hada gashi ya hakuri. Hada wanda za a na daina ya hakuri baba baran dai. Yinan na ƙara ganin ka a gunya ta alƙuran kariya ta tabbata a gare ka. Kuma ba matsala da in ka zo ka ringa rufe gidan. In kun gama hirar taku. Na wanda suke kasuwanci da ƴaƴansu. Gidan ka ma ba mace ma ai ka sa kuka. In aka baka namiji shi zai ta kai wani katon banza kamar yadda wannan ya kamu. Na gidan man ta ɗaura alƙuran rabansa da shigar ɗan kayan ma an manta. Hello? Kai aboki kuma kudi ya samu alƙur'an ka je ka sai da Suros su haɗa mana kwalabe a zuba mana tebura gabaki ɗaya muna nan muna zuwa kudi ya zo. Kudi ya zo mana wani banza ne zo nan yanzu nan na kakare shi. Wallahi tallahi ai abin da za a yi kenan a je a sha giya da biredi a more. Yawwa haka za a yi. Wallahi tallahi haka za a yi kawai ba komai kawai a haɗa a ajiye min karuwai kama guda 15. Yau zan ce da matata gidan maulidi zan a nan don kwana ba wanda ya isa ta kama birki. Kwarai kuwa. Yawwa kawai addu'a da zaka kenan Allah raba mu da mutuwa a ɗakin karuwa. Nagode. Sai ka zo ina nan zuwa. Kuma duk iskancin sa ya san illa mutuwa a ɗakin karuwa.